أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشرف المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد. أولنا رانا دمجتكي رانا ta biyar daga cikin Muharram, wanda wannan wata na Muharram kamar yadda muka shayin bayani a kai ya tattara abubuwa da dama. Abubuwan da yake cikin Muharram ko suke cikin Muharram suna da daman gaske. Darussan da za a ɗauka daga shahada ta Imamul Hussein alaihi salam, darussan suna da yawa. Akwai darussa waɗanda in mutum ya tsaya ya ba da lokacinsa ya shiga cikin al’amura ya yi bincike mai zurfi na abubuwan da suka faru tun fitowar Imam Hussein alaihi salam daga Madinatul Munawwara har zuwa shigarsa Makkatul Mukarrama, har fitowarsa daga Makka ya kama hanya zuwa Iraki har zuwa Karbala da Imam Hussein ya je shahada a wannan wuri. Akwai darussa, darussa masu yawan gaske. To, idan mun manta ba, maganganun da muke yi shine akan zalunci da azzalimi da wanda aka zalunta. A cikin maganganunmu, leccionmu ta jiya, mun yi maganganu a kan abin da ya shafi wani ɓangare na az-zulmul amali, zalunci a aikace. Mun nuna cewa akwai zalunci wanda ake ce masa zulmul fardi, akwai zulmul ijtima'i. To, a jiya mun kawo bayani a kan yaya ɗan adam zai yi wa kansa zalunci da kansa. Mun kawo misalai da dama daga cikin Al-Qur'ani mai girma da kuma yadda mutum zai zama ya samu wani hali yake wa kansa zalunci da kansa, wanda shi ne wannan inda muka kawo Adam da Hawwa, inda suka kawo wannan aya da Allah ya yi mana ishara, Rabbana zalamna anfusana. Wannan cewa zalamna anfusana nisdaq ne mai muhimmanci da yake nuna cewa ɗan adam yana zaluntan kansa da kansa ta wasu ayyuka da yake aikatarwa, wanda jiya mun yi wannan bayani. Yau insha Allah bayanin da muke so mu tashi da shi shine al'amari na ɗaya ɓangaren na zulmul amali, wa huwa zulmul ijtima'i. Zulmul ijtima'i wani abu ne mai ainihin munin gaske
domin muninsa ya fi ma wancan zalunci da mutum zai wa kansa. Shi zulmul ijtima'i menene ma'anarsa? Shine mutum ya ƙi yin abu wanda ya cancanta ya yi wajen kare haƙƙoƙin sauran jama'a. Abin da ya cancanta ka yi bisa haƙiƙa fil waƙi, ga abin da ya cancanta a ce shi ne mutum ya yi shi saboda kare haƙƙoƙi na jama'a na waninsa shi kansa mutumin, sai ya sarayar da wannan, ya ƙi yin wannan abin da ya cancanta a ce shi ya yi ɗin domin kare haƙƙoƙin wasu, sai ya ƙi yin wannan. To ƙin yin wannan abin da ya cancanta mutum ya yi wajen kare haƙƙoƙin sauran al'umma, to wannan shi ne ake ce masa zulmul ijtima'i, zalunci na zamantakewa, zalunci ga al'umma, zalunci ga duk bayin Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suke sun cancanta a basu wannan abin da yake haƙƙoƙi ne na ɗabi'a nasu na haƙiƙa, amma kai sai ka ba wa waɗannan wannan haƙƙoƙi ɗin wanda yake nasu ne, sun cancance shi, ya zama wani abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ɗabi'a na haƙiƙa wannan haƙƙin su ne, sai ka saraya musu da wannan haƙƙi, ka ƙi ba su wannan haƙƙi. Wannan shi ne zalunci ga sauran al'umma, shi ne zulmul ijtima'i. To ƴan'uwa, irin wannan nau'i na zalunci yana da misalce-misalce da yawa. Hatta Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo misalce-misalce da yawa a cikin littafinsa mai tsarki. Ɗaya daga cikin mafi girman misali na zulmul ijtima'i shi ne wannan aya da muka karanto, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Ubangiji subhanahu wa ta'ala magana ce ya fito da ita a fili, Allah ba shi da mujamala, komai na Ubangiji subhanahu wa ta'ala straightforward ne, ka ji ko ka aikata ko kar ka aikata, amma dai Allah zai kafa maka misali, zai fito da abu a fili. Innal ladina, tabbas wannan waɗannan suwa, alladina ya'kuluna amwalal yatama, waɗannan da suke cin dukiyar marayu. Allahu akbar. Allah Ubangiji yana da hikima mutlaka, babu wanda zai kawo maka wani misali hakimi wanda yake akwai hikima a ciki fiye da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda Ubangiji a nan sai ya kawo al'amarin marayu, domin maraya wani bawa ne daga bayin Allah wanda mafi yawan marayu za ka same su ƙanana ne, yara ne ma ƙanana, sun rasa iyaye ko sun rasa uba, sun rasa uwa, sun rasa wanda zai kasance zai takaful ɗin ayyukan al'amuransu na yau da gobe, mahaifinsu ne ya mutu ya bar dukiya. To wannan yaro ne ƙarami maraya, ga babansa ya bar dukiya, to wataƙila kai ƙanin babansa ne, wataƙila kai wan babansa ne, wataƙila kai wani ɗan uwa ne nasa, in ko ba shi da ƴan uwa, kai wani ne daga cikin masu aiki wa al'umma, misali alƙali ne kai, ko kuma wani ne daga cikin jami'ai na hukuma, aka mallaka maka wannan dukiya ta wannan maraya, ka kula da ita. To ba bambanci, jami'in hukuma ne kai, alƙali ne, wani ainihin mutum ne wanda yake akwai wata ma'aikata ta kula da irin wannan al'amura na dukiyar marayu, ko kuma kai ɗan uwan mamacin ne wanda ya bar ƴaƴa, ya bar dukiya, duk wannan ba bambanci. Wannan dukiyar Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya ce a riƙe ta bil adl, da ainihin hanya ta adalci,
in jijjiya dukiyar za a yi kafin yaron ya girma, wannan maraya a ballaka masa dukiyarsa, to wajen jijjiya dukiyar a yi adalci. Kuma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala a wurare dama ya nuna masu ikon gama mai kula da dukiyar maraya, har ya ba ka dama za ka iya ɗan yin wasu tasarrufi, ka ɗan yi amfani da wannan dukiyar daidai gwargwado bil ma'ruf, wanda za ka kasance kamar ladan wasu abubuwa da kake ɗawainiya a kai bil ma'ruf, ta hanyar da ta dace, sananniya, babu zalunci a ciki. To amma babban al'amari shi ne allazina ya'kuluna amwalal yatama, waɗannan da suke cin, wato ci a nan ba yana nufin ka ɗauko kai ta watsa a baki ba, duk wani aiki, duk wani amfani da za ka yi da dukiyar maraya ya zama cin dukiyar maraya. Kowane irin amfani za ka yi a kan kanka, ka yi amfani da dukiyar maraya wa kanka ko ‘ya’yanka, saboda kurin wannan marayu ƙanana ne, ba su kai munzalin hankalinsu sun fahimci ga dukiyar iyayensu, balle su kai su maka ka a kotu su nemi haƙoƙinsu. Yara ne ƙanana, mafi yawa lokacin da marayu suke ƙanana ake zalunta su. To Allah ya ce waɗanda suke cin dukiyar marayu zulman, wannan nukta ɗin shi ne mahallin shahid, ya'kuluna amwalal yatama zulman, bisa zalunci. Wannan nau'in na zalunci, zalunci ne ba zalunci ne na aƙida ba, ba zalunci ne da mutum ya yi wa kankansa shi kansa ba, la, wannan shi ne ake ce masa zulmul ijtima'i, zalunci ne wanda yake na zamantakewa, zalunci ne da kai wa waninka, kai wa waɗansu, shi ne zulmul ijtima'i. To Ubangiji Subhanahu wa ta'ala waɗanda suke cin dukiyar marayu a bisa wannan aya, sai yake cewa innama, wannan innama lil hasr, cewa tabbas, haƙiƙatan ba shakku a ciki, cewa me, ya'kuluna fi butunihim nar, ba abin da suke watsawa suke zubawa a cikunansu illa wuta, wuta ce suke ci. Ba lallai ne su ga wutar yanzu lokacin da suke amfani da wannan dukiyar ta maraya ba, ba lallai ne su ji ƙunar wutan a maƙogwaronsu ko a cikinsu ba, amma Ubangiji ya tabbatar cewa duk mai cin dukiyar maraya abin da yake ci wuta yake ci. Malamai suka ce wannan abun ba yanda mutum zai fahimce shi sai wannan lokaci da ake tabbatar da tajassumil a'mal, lokacin da duk ayyukan da mutum ya yi munana suke komowa su zama sun fito gashi ƙuru-ƙuru yana kan tajassumil a'mal, a lokacin mutum zai ga kansa, za ga wani a duniyar nan ya fi kowa nuna shi mai taƙwa ne, ga gemu dogo, ga wani ainihin wata irin shiga ta malaman ƙarshe na waliyan Allah ka gansu, amma in tajassumin lokacin da ayyuka za su bayyana, sai ka ga wannan mutumin kana kallonsa ba sai ka ga shi da siffar alade. To wannan aladen da ka gani shi ɗin ne a haƙiƙatan aladen ne, amma a can lokacin da ake duniya yana siffanta kansa da siffar waliyan Allah, har da gemu, har da wani canbi a hannu da waye yana nuna wa mutane da an ce ka za a ce astaghfirullah saboda yaudara. To irin waɗannan ayyuka na tajassumul a'mal akwai lokacin da suke bayyana, mutum kana kallonsa za a ga wannan kare, wannan alade, wannan. To haka ma mai cin dukiyar marayu zai wayi gari, wannan cikin nasa zai dinga balbalin wuta, harshensa zai zazzago balbalin wuta, wuta ana kallonsa a cikin cikinsa, komai hanjin yana taurewa. Me yasa wannan Allah abin da ya faɗa ya akuluna fi butuhin nara, ai tabbas wutar suke ci, ba wai Allah yana kamantawa ba ne, misali kamar a ce kamar suna cin wuta, a ba kamar suna cin wuta ba ce,
wutar ce tabbas suke zubawa a cikunan su haka Allah subhanahu wataala yake bayani daga yadda waɗannan al'amura na masu cin dukiyar maraya bayan wannan a duniya kenan duk abin da suke ci wannan na dukiyar marayu a duniyar nan wuta suke ci wasa yaslauna sa'ira akwai wutan sa'ira kuma ranar kiyama in sun je can kuma za a jefa su a ciki to akwai bayanai masu tsaho dangane da waɗannan bayanai na mutum mai cin wuta a nan duniya domin akwai asar akwai alamu ga duk wanda yake cin dukiyar maraya akwai alamu da yake tabbatar masa yana cin wuta a nan da amma da yake ba mu da lokaci ba za mu kutsa cikin wannan ba sai mu kaucewa kuma abin tattauna wannan saboda haka zalunci irin wannan zalunci ne wanda ake samun ake ce masa zulmul ijtima'i anan babban al'amari shine shin wannan misali da Allah ya kawo ya takaita ne ga marayu waɗanda iyayensu suka rasu suka bar dukiya wani yazo yana cin wannan dukiya din la misali ne domin abinda Allah yake so ya nunsar da mu anan shine cewa yara ƙanana marayu dukiya tasu ce ba su da ikon hannunsu ya kai ga kan dukiyarsu su yi amfani da ita sai aka dora ka kai ka zama wakili mai kula da wannan dukiya sai ka dinga ci ta hanyar zalunci wannan misali ne wannan misalin yana kan dukkan wani shugaba dukkan wani mai mulki dukkan wani wanda aka bashi dukiyar al'umma ya kula da ita ya raba wa al'umma ta hanyar adalci yanda ya cancanta a ba wa kowa wanda suke da haƙƙi a cikin wannan dukiya a raba musu daidai yanda Allah subhanahu wataala yake son bayansa su samu wannan dukiyoyi da Allah ya ba su sai aka dora ka alafai da aka dora din nan waye kai shugaba ne kai misali na local government aka sa ka chairman ko aka zabe ka gwamna ne kai na wani state aka zabe ka shugaban kasa ne kai na wata kasa aka zabe ka dan majalisa ne kai ka je wa ka wakilci jama'a aka zabe ka ko kuma minista ne kai aka dora ka akan wasu ainihin gurare domin kula da dukiyar al'umma commissioner ne kai aka dora ka akan dukiyar al'umma ko kuma kai shugaba ne na wata makaranta kai hatta primary headmaster ne kai principal ne kai na wata secondary waye kai duk inda aka baka shugabanci aka danka maka dukiyar al'umma domin su al'umman baki daya hannunsu ba zai iya zuwa ga dukiyar nasu ba domin su amfani da shi sai aka dora ka kai ka kula da dukiyar nasu ka kuma tafi da al'amuran su bil adli ta hanyar adalci to maimakon kai haka sai ka sawo sarai a ciki sai ka dinga amfani da dukiyar al'umman nan kana azurta kanka kana azurta wanda suke kusa da kai ƴaƴanka ne matanka ne duk wanda yake kusa da kai ka samu ka je can ka fita daga Najeriya ko daga Afirka musamman waɗanda suke da masu mukamai da dama a Afirka mun nan ko kuma ma daga kasashen Turai ko daga ma ina kake ka bar kasarka ka tafi wata ƙasa ka sai gidaje ka sai motoci ka sai jirgin sama ma mai saukar ungulu kai wane ne duk da kudin al'umma duk wanda ya kalle ka da rayuwarka da ta iyalanka ya tabbatar ba albashin ka bane wannan shine ake ce masa zalunci zulmul ijtima'i zalunci na zamantakewa wanda munin sa ya fi dukkan sauran zalunci da muka yi bayani a baya wannan na marayu Allah misali kurin ya kafa mana anan amma daga nan wa qis ala zalim duk abin da za ka kawo misali daga wannan ka kawo misalin sa almuhim shine dukiya ne na al'umma aka baka wakilci kai adalci tsakanin ma'abota wannan dukiya dukiyar kasa baki daya ta duk mutanen kasa ce baki dayan su
matukar za ka yi abu wanda yake babu adalci ka fifita waɗannan ɓangare ka ƙanƙantar da waɗannan ɓangare ka maida waɗannan da kaga dama talakawa dukiyarsu ce ba ka arzuta waɗansu daga can ɓangaren ka ba su abin da ba su cancanta ba waɗannan duk al'umma ɗin kuma gaba ɗaya suna da haƙƙi a cikin al'amura ɗin dukiyar ƙasa to wannan fa shi ne zalunci wannan tabbas shi ake kira da zalunci wasu lokutan ba domin ka ga cewa ka mallaki abin da kake so ka mallaka na dukiyar al'umma za ka iya ba da umarni a je a rusa wannan ɓangare na wasu al'ummai ko kuma a je a yi wa waɗansu al'ummai wasu abubuwa wanda bai cancanta a cikin hatta dokokin da ke tafi da kai da su sun saba wa dokokin ka sa a je a yi musu wasu abubuwan da kwata-kwata ya saba da zamantakewa ya saba da ainihin dokoki na tafiya da cikin al'amura na yau da gobe na cikin wannan tsarin da ake ciki duk abin da mutum yake jiyo yake yi irin wannan sunansa zulmul ijtima'i zalunci na zamantakewa to irin wannan zaluncin duk ga misalce-misalce nan hatta zulmul ijtima'i ya shafi ka kawo wani ya maka aiki lebura ya maka aiki ka hana masa ainihin ladan abin da ya maka aiki da lebura shi ma ya shiga cikin zulmul ijtima'i to duk waɗannan abubuwa in aka tattara su aka tattara su su ne zalunci na ijtima'i na zamantakewa to wannan nau'in na zalunci yana da muni kamar yadda na faɗa cin muninsa ya fi dukkan sauran zalunci inda mutum yake tasawwur yake tunaninsu dalili shi ne cewa Ubangiji subhanahu wata'ala idan ya baka riko ko ya baka kula ko ya sa ta wasu hanyoyi aka zaɓe ka ka zama shugaba a wani guri domin ka zama ka yi adalci ka kula da dukiyar al'umma sai kai abin da turawa suke cewa embezzlement da wannan abin da aka baka ka yi wani abu na almubazzaranci da kuma ainihin arzunta kanka da dukiyar waɗansu to me zai yi baya za ka ji daɗi za ka fanta ma za ka yi tagawa saboda ka mallaki abubuwa na duniya shi kuma Ubangijin da ya ɗora ka ya ba ka riko yana kallon ka inna rabbaka labil mirsad Ubangijinka yana nan a madakata lokacin da kake fantamawa da dukiyar al'umma kana zalincin duka yanda kake dama kana duk abin da kake yi na zalunci Ubangiji yana kallon ka sai ka tara dukiyar ka ba wa dukkan wanda za ka ba daga cikin danginka ko makusantanka ka raba su ta hanyar zalunci duk abin da kake ganin za ka yi ka talautar da waɗansu daga cikin al'umman da suke ƙarƙashinka su zama duk ba su da kataɓus na yadda za su rayu inda rayuwa mana gaskiya ba su da kwanciyar hankali ba su da abin da za su ci na abinci ba su da tsaro cikakken tsaro na dukiyarsu da lafiyarsu da ainihin tafiya da dawowarsu kai kuma kurin ka san komai amma abin da yake gabanka shine kurin dukiyar al'umman nan suna ƙarƙashinka sai yadda ka ga dama cikin zalunci kake amfani da su Ubangiji yana nan yana kallonka su kuma ba za su dawoma a wannan kai ma ba za ka dawoma ba rana tana nan tana tahowa za ta zo Ubangiji tun a duniya babu wani azzalimi duk wani azzalimi wanda ya kasance musamman yana irin wannan nau'i na zalunci babu yanda za a yi ya kai ƙarshensa na rayuwa ba tare da Allah ya nuna masa ƙarshensa tun a wannan duniyar ba ga suna muna gani ga suna nawa ne misali a ƙasar mu Najeriya suka yi gwamna a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya sun zalunci al'umma zalunci na fitar rai amma da aka sauke su lokacin su ya kare wallahi akwai wanda suka zo gwamna da yayi amma ya zo yana roƙon neman a taimaka masa da ciyar da iyalinsa to ina dukiya ina mulkin ina duk abin da ya tsara ina zalunci banda kansuloli da ciyamomi na local government
ga sunan to gwamna ma irin wannan ta faru da shi balle wayin irin waɗannan ko kuma ne minista ko ya commissioner ko ya rike wani mulki matukan yayi zalunci da yi abin da Allah ya ce yayi na adalci ba ku saurara ku zuwa masa ido ku duba ƙarshen rayuwarsa kafin ma je lahira din to waɗannan abubuwa sune fa ake ce musu zalunci na zamantakewa ya fi muni to ana ayyar wannan dunyan sarcin ne na zulmin ijtimai zalunci na zamantakewa to wani abu da zan karkare da shi ko kuma nayi tsokaci mafi girma akan al'amarin shine dangane da wani abu da irin wannan zalunci yake gadarwa mai yin sa mai irin wannan zaluncin mafi girman abin da yake gadar masa shine yana hana shi samun sanin Allah subhanahu wataala kuma wannan duk wanda ka tambaya ka duba gani duk mutumin da yake zalunci irin wannan tabbas zaka ga a rayuwarsa Allah ya hana masa sanin sa me ya sanin Allah sanin ubangiji subhanahu wataala ba ka ce Allah shine ya halitta shi ya samar da ni wannan sani ne dunkulallen sani wanda kowa a bisa fitra yana da filin din cewa ubangiji shi ya halicce shi bayan wannan sanin sani na haƙiƙa domin in an ce wane ya san Allah to sani na haƙiƙa na ubangiji subhanahu wataala shine ka dinga ji a zuciyanka cewa kana da tsoron ubangiji kana kuma so ka guji abinda zai jawo fushinsa shine sani na hakika sannan sani na hakika zai dinga sa ka kana shauki wajen aiwatar da abinda Allah yake so sani na hakika zai sa ka kana kokarin ganin cewa ka gyara lahiranka sani na hakika sani na hakika yana kokarin ganin sanya ka akan cewa duk abin da zaka lura da shi zaka fito da idan ka kalla zaka ga cewa ubangiji na duban ka na kallon ka kuma ya san cewa in kai wani abu wanda ba daidai ba zai ainihin maka mujaza wannan shine sani na hakika to ka duba duk wanda yake azzalimi duk wanda yake da zalunci irin wannan nau'in na zalunci wasu malaman ma suka ce ba wannan nau'in na zalunci ba hatta ɗaya nau'in wanda mutum yake zaluntan kansa da kansa wancan da muka bayani jiya hatta wannan nau'in duk waɗannan az-zulmul mutlaq yana makantar da zuciya yana hana mutum sanin Allah subhanahu wataala da wannan mafhum din da muka bayani yana hana shi sabaga duk wanda yake cikin zalunci musamman irin wannan zaluncin zulmul ijtimai idan sa arfe shi baya ganin dukkan wani abu na hakika yace zai bita shine a wani guri Allah yake cewa waya zillullahu zalimin Allah yana batar da azzalimai dalili shine cewa duk inda azzalimi mai irin wannan zalunci yake baya ganin gaskiya ya bita ko ya tabbatar wannan gaskiya ce saboda wannan daudar da take zuciyarsa saboda wannan gani na zuciya daban gani na wannan idan daban gani na zuciya a rufe shi zuciyar ta rufe shine Allah yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun ba komai bane illa wani abu baki kirin zunubi da suka tsururuta baki kirin akan zuciyarsu saboda abinda suke aikatawa shine Allah yake ala qulubihim yana nan akan zuciyarsu saboda haka duk abinda ka faɗa na gaskiya duk abinda ka zo da shi na ayi adalci zai ji ka amma zai maka kunnan uwar shoju to irin wannan shine hakikanin mutumin da bai san Allah duk wanda yake da irin wannan halin bai san Allah ba ubangiji ya hana masa sanin sa amma ba Allah ne haka kurin yace kar ka sanni ba a'a shi wannan wanda yake zalunci irin wannan shi da kansa ya dau hannunsa ya dora akan tafarkin kada ya san Allah sai kuma ya kasance a cikin wannan wadi yana ta tafiya to wannan tafiyan da yake akan wannan batan shine waya zillullahu zalimin ubangiji yake batar da azzalimai hana musu sanin sa shi waye ubangiji subhanahu wataala
amma ba Allah ne yake ba zai hana ba zai sa ka san shi ba a kai da kanka ka dau hanyar da baka son ka san Ubangiji sai barka to barin nan naka da yake ta tafiya akan fagen niyanka wannan kyalakan da yake to shine ya zillullah az-zalimin sai barka don irin wa'annan abubuwan na rantsi da Ubangijin da ya halitta da dama waɗanda suke cikin wannan wadin ba sa jin cewa abin da suke yi din nan ya kamata su dawo baya sai dai wasu lokuta in Allah ya kawo wani abu na iskan shari'a ta dusa sukan feeling sometime wani lokacin sukan ce kai abin nan fa bai kamata na dinga kaza din nan amma ana wannan sai kuma su koma cikin wannan wadi da suke kai zalunci irin wannan matsala ce babba tunda duk abin da zai hana ka sanin Allah ta'ala an shirke nan kuma ka gama yawo to a takeice wannan shine ake cin masa zalunci na zamantakewa zulmul ijtima'i sannan abubuwan da yake kawowa mafi girma shine yana hana mutum sanin Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma lallai mai irin wannan zalunci ba zai bar duniya ba sai ya ga waɗansu daga cikin azamobin da zai gani a rayuwarsa tun ma bai bar duniya din ba ko a kansa ko a kan wasu daga cikin dangin nasa da ya yi basu ainihin haramun ya kawo ya zalunci al'umma ya tattauna ya basu suke amfani da shi tabbas mutum ba zai bar duniyar nan ba sai ya ga wasu abubuwa duk abin da za ka yi in ba ka yi shi kan adalci ba ka bi son ranka ka bi duk abubuwan da kake tsammanin za ka bi saboda kana ganin kana da wani abu a hannunka na kudura mulki kake da shi dukiya kake da ita wani abu na power kake da shi kana ganin za ka iya yin duk abin da za ka yi ka cuci wannan ka zalunci wannan ka yi duk abin da kake ganin za ka iya yi to shikenan bismillah Ubangiji yana nan a madakata kuma ana nan shi zalunci baya dawoma duk abin da zai iya dawoma a duniya zai iya dawoma zuwa wani lokaci amma ba abin da yafi saurin rugujewa irin zalunci in kana son ka ga rugujewar dukkan wani tsari dukkan wani mulki dukkan wata tafiya dukkan wani al'amari to ka samu zalunci a ciki ana sanya zalunci to abin ba zai dawoma ba sai ka ga ƙarshen sa ya zo to wannan shine zalincin da ake ce masa az-zulmul ijtima'i wanda ya fi komai muni a cikin rayuwa insha Allah gobe cikin laccen mu ta gobe za mu shiga mu ga to waye az-zalimi bayan mun fahimci zalunci da nau'o'i na zalunci akwai zulmul i'tiqadi akwai zulmul fardi akwai zulmul ijtima'i bayan mun fahimci wannan nau'i na zalunci Allah ya dago ba za mu shiga ɗaya ɓangaren mu gani man huwa zalim wane ne az-zalim sallallahu alayka ya aba abdillah sallallahu alayka يا ابن رسول الله صلى الله عليك يا ابن سيد الوسيم صلى الله عليك يا ابن فاطمة الزهراء عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر الأهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أولاد
على أنصار الحسين ورحمة الله وبركاته وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون